أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة إله الأرض والسماء والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddara wassa da ya kara kaddara saduwar mu wannan lokaci mai albarka mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karbi kyawawan ayyukan mu kusakuran mu Allah ka yafe mana ka ba mu ikon gyarawa Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka wa'insu bayanai nake ɗauke da su a yau. Qadiyya guda biyu nake so na yi tsokaci a kai. Duk da ban fiye son tattaunawa kan irin wannan qadaya waɗanda suke ba na ilimi ba ban fiye so ba gaskiya. Na fi ganewa mas'alar da za a buɗe littafi a karanta. Na fi gane irin wannan masail ɗin a tattauna. Ni ma in nayi bincike na buɗe littafi zan ƙaru. Sa'annan in na zo na buɗo littafi na karanta zan ƙarar da wanda ke sauraro. To irin wannan mas'alar na fi son in tattauna in sa baki gaskiya. Amma saboda dole sai muna saita abin. Dole in muka ce za mu shiru gaba ɗaya to za a zo a ringa rikitar da al'umma. Su al'umma ba su gina akan karatu ba. Haka kuma mafiya yawa hayaniya jama'a suka fi so. Ba su fi son karatu ba. Shirme da ɗirkaniya da zage-zage da tashanci suka fi so. In dai za ka zo kana irin wannan lallai yanzu ne al'umma za su yi ta bibiyar ka suna yaɗa irin shirman da kake yi ko da ka sa rigar ilimi. Allahumma sai dai masu hankali cikin al'umma sun san shirme kake. Qadiyya ta farko da zan yi magana shine wani soja, wani something ashaka da ya zo social media ya ringa ɓaɓatu ta inda ya shiga ba ta nan ya fita ba. Saboda ya zo garin Kano ya so ya ga Malam Aminu Daurawa kuma bai gan shi ba. Da ya fito yayi wannan ɓaɓatu Malam ya yi magana. Bayan Malam ya yi magana sai wa'insu gauga'u wa'insu jahilai waɗanda ba su ma san inda sunna ta dosa ba suka fito suna ta surutu. Wato akwai abin da ya kamata in kana da hankali kuma kai kishin sunna kake ka fahimta. Wallahi duk mutumin da ya san wahalar sunna, ƙila ko wanda ya taɓa bid'a, ba irin masu ƙarya su ce su ‘yan bid'a ba ne, wanda daman ƙarya suke yi, a'a waɗanda suka taɓa bid'a, suka kwankwaɗe ta suka yi ta da gaske, sa'annan su fahimci sunna ta turbar karatu. To wannan suna kimanta malami wanda ke da awar sunna ko kaka saboda sun san irin wahalar da ya sha, sun ɗanɗana. Amma wanda bai san wahalar ilimi ba, wanda bai san wahalar sunna ba, bai wahala a ya zama ahlus sunna ɗin ba,
to lallai malama ba su da kima a idansa, kuma irin abin da ya fi so shine bayanin zagin wa'annan malaman. Wani ya fito ya zage su ma irin wawayen nan su fito su ɗora. Galiban kuma irin wa'annan wawayen ba su san wahalar karatu ba su ma da shi ma. Galiban su kuma yawanci ma ba ma 'yan bid'an bane ko a da ƙarya suke yi, galiban su. Bayan ma in ma a ƙaddara sun fahimci sunna ba su san wahalar sunna ba. Za in ƙara fito muku da abin. Ba su san wahalar sunnan ba. Yanzu ni irina wanda nake ɗan cikin gari, ɗan cikin Badala, haifaffen ƙofar Wambai, wanda unguwanmu ko gidan shehunan ba sa gaya musu ɗariƙa ba, wanda kuma na san irin tarihi na wahalar sunna da aka yi a cikin gari. Naga kuma wani malami da ke amsa sunan malami ya biyo wannan wahalar wacce nake da tarihinta ko nake cikinta ko na ɗanɗane ta. To wannan malami yana da kima a wajena, yana da daraja a wajena, saboda na san hanyar da ya biyo. Kila kai wawa, kai jahili wanda baka fahimci sunna ba, da kai ne ka biyo inda ya biyo, da tuni ka bar sunna a baya a hanya, da tuni ka bar ta a baya, saboda wahalar da ya jure kai ba za ka iya jurewa ba. Ni a unguwanmu mahaifata na san lokacin da Malam Ja'far ya sanya Umdatul Ahkam a masallacin unguwanmu, wanda har makaranta muna da ita a wannan masallacin da muka buɗe, masallacin Isufantiya Yusuf Abdullahi da ke unguwanmu na ƙofar Wambai. Malam Ja'far ya fara karatu, Malam Aminu Daurawa ya sanya Muwatta a wannan masallacin. Haka aka ringa saran al'umma. Akwai wani wanda aka sare shi, wallahi da aka sare shi ko gaba ɗaya fatan nan ɗinsa sai da ya kwakwaɓo, wanda da aka kawo shi gurin Alhaji ya ga irin yanayin da bawan Allah nan yake ciki. To yanzu irin waɗanda suka fahimci sunna, suka rike sunna ta wannan hanyar, ta yaya ba su san kiman malami ba, ta yaya ba su san darajar malami ba, ta yaya ba su kimanta malama ba. Malam Abubakar Gumi da ya zo cikin wannan unguwa, wallahi da kyar aka fitar da Malam Abubakar Gumi, wallahi da kyar aka fitar da shi. To irin wa'anda suka taso cikin wannan yanayi, to ta yaya ba su san kiman malami ba? Dole su san darajar malami. Kuma ina gaya muku, Malam Bashir Umar Argungu shaida ne. Da'awar Kano ba irin da'awa ce ta kowane gari ba. Wallahi wani da yake da'awar a wajen Kano, inda zaka ɗauko shi ya zo nan Kano ya yi, wallahi da shi karan kansa zai yi taƙiya ya ce shi ba ahlus sunna ba ne. Allah ya ji kan Malam Bashir Umar Argungu, ba da ban ya mutu ba, ko shekara ba a yi ba. Muka yi karatu da shi a nan a Kano, a Kanon ma ba ma a cikin gari ba, a wajen gari. 'Yan daba suka ɗebo makamai, sai da 'yan sanda suka zo suka harba tiyagas. Ni Allah ya sa bana ciki, ni na tafi na fita. Malam Bashir Umar Argungu abin da yake cewa daman haka ake har yanzu a Kano ana wannan abin. Har yanzu a Kano ana wannan abin.
shi yasa duk wani wanda zaka ji ko yana ihu ko ƴan Kano ko kaza wallahi inda yake iwunsa bai isa ya zo nan ciki yayi ba. Duk shirme ne da hayaniya, mutum ne yake hango abu daga nesa. To shi yasa koyaushe mu mukan girmama malama, mukan yi uzuri gare su saboda mun kwankwaɗi abin, mun fito daga abin, mun san wahalar abin, mun yi da'awa ta bid'a, mun zama shehune cikin bid'a, mun zo mun riƙe sunna, mun zama ɗalibai muna koyarwa cikin sunnar, mun san wahalar sunnar. To ba yanda za a yi kuma mu bari wani shashasha, wani bagidaje, wani jahili, wani dolo, wani wawa ya zo ya raina malami kawai sai mu zuba masa ido. Ba zai yiwu ba. Mun san wahalar karatu, ana tsakiyar boko haramun wallahi muka yi shahada, muka bi wannan hanyar, muka je Chadi rubuta jarabawa, muka je Gamborin Gala, muka bi ta cikin Maiduguri, muka je Kusari, ana tsakiyar boko haramun. Ta yiwu mu dawo, ta yiwu mu mutu a can. Muka yi shahada muka tafi Chadi, Injimena, Jami'atu Malik Faisal. To ta yaya barin san kiman malami ba? Ta yaya barin san darajar malami ba? Ta yaya wanda ya karar da rayuwarsa ba zan ganshi da kima ba? Ta yaya zan biyo wa 'yan tasha? Kuma a cikin gari na taso, na san wahalar sunnar, wanda a yanzu ne aka waye. Da kana ahli sunna a cikin gari, ka dangala wandanka kawai ka ba hanya, wallahi sai dai ka ji kebir. Wallahi kebir zaka ji. Ba irin abin da ba a yi ba. Ba irin abin da ba a yi ba. To ta yaya kawai wani shashasha, wani soko, wani jahili zai zo ya raina malami in goya masa baya? Zai zo ya ci mutuncin malami in goya masa baya? To shi yasa galiban ni abin da na fahimta, shi wannan ashaka da ya zo yi wannan abin, babu wani cikakken mai hankali da ya san darajar karatu. Ba wani wanda ya san mahimmancin sunna da zai goya masa baya. Babu. Kuma musamman mu 'yan Kano. Musamman mu 'yan Kano. Musamman kuma janibin abin da aka ba Malam Aminu Daurawa riko shine Hizba. Mu muna ganin ci gaba. Ba za mu zamanto butuli ba. Ba za mu biyo wa wani ba wanda bai san ma inda aka dosa ba. To in kaga wani ya zo yana goyon bayan wani ima jahili da kiki wanda bai ma san inda sunnan mata ta ma kama ba, bai san inda karatu ya dosa ba, bai san inda sunnat ta dosa ba, wani ɗan tasha, wani bagidaje, to su ne irinsu ne za su ringa biye wa irin wannan shirma. Tunda shirme yayi. Kuma yanzu akwai wani bawan Allah da nake kira, ni karan kaina, akwai wani ɗan Nijar da ya zo wajena, wanda gashi ina kiransa bai ɗauka ba. Inda ya ɗauka da kun ji na sa muku. Ɗan Nijar ne, ya taso daga Nijar. Rana ɗaya kawai ya ce min yana so ya ga Malam Aminu Daurawa. Wallahi ban taɓa zuwa gurin Malam Aminu Daurawa ba, wallahi. Ban taɓa zuwa wajensa ba. Amma sai da muka je, da muka yi haƙuri a ranar, kuma sai da muka ganshi. Assalamu alaikum Malam Ismail. Da Allah ya haƙuri, wani abu zan yi ma da Allah. Na kirawo ka da Allah san baka sani ba, ina live. Kana ji? Ana jin ka. Ana jin ka, da Allah zan ma wa'ansu tambayoyi ne, kana live saboda mun je gurin Malam Aminu Daurawa ai da kai ko. Mun je Malam Aminu Daurawa, haka. Kuma kai da Allah dan wani waje ne, dan musu bayani. Ni dan Yamai na. Niger ko? Ni dan Niger na, mazaunin Yamai, insha Allah. Na'am, da Allah yaushe ka zo ka ce min kana so ka ga Malam Aminu Daurawa, a ranan ne ko kuma mun yi bukin ne? A ranar da na kira sun Malam gani Malam Aminu Daurawa, ranar ganin shi insha Allah. Ranar ganin shi muka ta kuma ba ta lokaci mun ga Malam kuma.
Yawwa. ta lokaci kwarai mun ga malam insha Allah. Yawwa. Malam ya tarbe mu kwarai. To. Kun babu wani gamunin ta ya gaba a hakan ne mun kashe malam mun ga malam. Kun mun gane shi kuma an tarbe mu. To. Insha Allah. Daman abin da nake so kenan daman jama'a su ji. Akwai ma hotar mu da mun malam ma zan turo ma gani ma. Na ko hotar mu da mun malam mun ka doka. Zan turo ma gani ma ka gwada mu jama'a. Yawa to yanzu kana ji ni ban gana wa ba na gana ka ai kai ma wana turo ma nawa da muka dauka ni da shi ko da mun mala insha Allah haka nan yawa da Allah yanzu turo min ina live zan sa to ban di ban gana ga sai turo ma insha Allah yawa Allah ya saka da alkhairi to kun ga wannan shine bawan Allah din da nake muku bayani gashi nan kun ganshi a Niger yake kuma kun gani gashi ga hoton kun gan shi da Malam Aminu Daurawa kun gan shi? Kun gan shi da Malam Aminu Daurawa? Gashi. Kuma muka je gashi dai shi dai ne kira yanzu dai shi ne kira. Yanzu tsaya kuma ku gani. Shi ne kira yanzu kun gan shi ko? Kun gan shi minti 2 to tsaya ku gani. Kun gan shi minti 2 ko? To tsaya ku gani shi ne kira yanzu. Kun gan shi ko? Ni ne na tura masa wannan hoton saboda ya rasa shi yace in tura masa. Gashi ga Malam Aminu Daurawa. Shi yasa wato kada kawai wa'ansu gidadawa kuma ni abun ma takeici shine kai ba wani malami ba, kai ba wani ɗalibin ilimi ba. Kai a zatanka saboda kana da kaki irin wayannan bata alqur'anin da kake da janyo ayoyin nan da kake wa alqur'ani diban karan mahaukaciya kai azummarka ka kai wani wanda dole in ka je sai ka ganshi ku ya guri ana kiran sallah wallahi abin akwai ban takeici abin akwai ban takeici wallahi yawa ku yi haƙuri ga hotunan nan zan nuna muku ga hotunan nan na ma gan su nawa gashi ga kuma wannan bawan Allah yanzu da nayi kira gashi ga wannan bawan Allah kuma tsa'in nuna muku shi ma ku ganshi shi ma gashi wannan shine bawan Allah din da muka je tare da shi kuma a ranan muka ga Malam Aminu Daurawa a ranan muka ganshi gashi ga kuma nawa kun ga kaya ɗaya dai yasa gashi a ranan muka ganshi a ranan muka je a ranan kuma muka ganshi kawai daga an samu wani mashirmanci yazo yana sai kaga irin jahilan nan marasa tarbiyya su saboda ba su san kimar sunna ba dan ba su san wahalar ta ba ba su san darajar karatun ba dan ba su yi shi ba kawai sai kaga sun mara wa irin wannan wawaye su ma ana zagin wayancan malama mu mun san darajar karatu mun san wahalarsa mun san wahalar sunna mu yan cikin gari ne
mun san zafinta da wahalarta. Wallahi summa tallahi farkon fahimta ta sunna, wallahi idan na zan shiga masallacin wallahi sai na duba hagu da dama, gabas da yamma na gaba a kallo na sannan in fada. Wallahi da kuma sunna ta ratsa ni, sai na zo a gaban kowa zan zo kuma na shiga. Kai sai aka ringa jin muryata ina jan sallar tahajjud a wannan masallaci na unguwanmu. Ni kakanni na ma a cikin ɗarika aka haife su. Assalamu alaikum, ai na ma gansu Malam Ismail har na nuna ma jama'a. Ai na ma gani ma din na nuna ma din na nuna. Allah ya saka da haka naka ka gani. Naka wannan ka baka fito malam in ka samu dama ka turo min shi ba kai. Okay, to ba matsala insha Allah. Wallahi ba ni da alaka da Malam Aminu Daura, wallahi. Kawai dai abin da na sani shine da zamu ji wani malami na yi wa magana, ya yi masa magana, ya ce kuma mu zo. Kuma da muka je mun jima a wajen, wallahi mun jima. Kai saboda tsabar jimawa da muka yi, har tilawa ma na kama, amma dai mun gan shi. Kuma a ranar dai, kawai dai haƙuri muka yi. Kuma tare da cewa akwai waɗanda suke 'yan hizba ɗin da sun san ni a social media, sun san waye ni. Akwai waɗanda ma ina zuwa malam kai ne kaza kaza, wallahi su dai ba su suka kai ni wajensa ba. Amma dai da yake ƙofa ne, in ka je ga ƙofa za ka hau sama. Su suna gani na a wajen, suka ce malam kai ne, ai malaminmu ne, shikenan aka banna ai na shiga. Amma kawai ka zo kai ka san me yake yi, wani aiki yake, kai ba wani ɗalibin ilimi na ƙwarai ba. Inda ka san yanda ɗaliban ilimi suke takaici gurin ɓata alƙur'ani da kake, kai da baka fito ma ka tozarta kanka ba. Kawai kai abin da ka ɗauka kai wani babban malami ne, ka je ganin Malam Aminu Daurawa, kai baka samu ganinsa ba. To wallahi ba mai ɗaukan ka babban malami sai jahili wanda bai san da'awa ba. Tabbas zai yi ma kallon babban malami, amma mu ɗalibai cizon yatsa muke, takaici muke. Da wuya ka zo ka danyo alkur'ani aya ɗaya daidai, kawai ci ake yi. Amma ka zo nan ka ci mutuncinsa wawaye da jahilai da waɗanda ba su fahimci ma inda sunnar ta dosa ba, ba su san wahalar ilimi da ƙimar darajar ilimi ba, suna biye ma. Wannan shine ɗan tsokacin da zan yi a game da wannan. Sai kuma tsokaci na biyu, akwai Alƙali Salihu Zaria. Na ji waɗansu ‘yan uwa suna ƙoƙarin kare shi. Ku yi haƙuri, za a tada sallah, zan zo in yi bayani insha Allah. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace.